akwai mutane na gari da suka fito takara wanda kowa san na gari ne alal akalli za su kwatanta. Yanzu Professor Isa Ali Fantami ai an san cewa lokacin da ya zama minista ai ya kwatanta, kuma dama mu abin da muke nema shine in barna 100 ce mu samu wanda zai rage mana 20, idan ya tafi mu kawo wani shi ma ya rage mana 20, haka a hankali sai mu dawo free. Amma za ga shi Professor Ali Fantami ba abin da yake fuskanta sai gaba da kiyayya da adawa, ba dan ko ba kawai saboda malamin addini ne. Don za ku mai adalci ku tattara Qur'anin da ya haddace da hadisan da ku kalle shi da su, ku kalle su da cewa computer ne wato professor ne na computer science. Ai kuwa san wannan boko ce ne. Yanzu aboci muna da irin su Shehu Buba. Shehu Buba yana daga cikin abin da zai burge ka da shi. Mutum ne da bashi da bambanci ma tsakanin musulmi da kristoci. Za ga a cikin mutanensa musulmin na son su, kristoci suna son su. Me yasa? Saboda shi ya yarda ya musu adalci, yana gudanar da rayuwarsa akan adalci. Wanda ga irin wanda za ga ba a son su yi. Me yasa ba a son su yi? Saboda sun haɗa kan jama'a. Kuma wanda in za ka jagoranci Najeriya dole ba yadda za a yi, dole kristoci ka kula da haƙƙinsu, domin constitutionally suna da haƙƙi, kuma ya kamata ka kula da wannan a dokar ƙasa. Shi sa waɗannan bayan Allah guda biyu da Isa Ali Fantami da Shehu Buba, wallahi muna musu addu'ar Allah ya ba su nasara. In Allah ya ba su nasara za ka sha mamakin abin da za ka sun yi wa al'ummarsu, za ka ci gaban da za su kawo a jihohinsu. Kuma ya kamata duk wani mutumin kirki ya shiga siyasa don kaucewa zalunci. Malamai su zauna su ta karantarwa, amma ɗalibai da suke sauraron ilimi 'yan boko ya kamata zai su shiga, wani ya zama shugaban jami'a, wani ya zama sakatare, wani ya zama PRO, wani ya zama dan takara. Da haka za a sa mutanen kirki su rufe gurbin. Shi sa za ga Malam Gumi Allah ya ji kansa da rahama, wanda suke da shekaru sun sha su ba mu labarin cewa shi ya kokari wajen mutanenmu da yawa su yawa 'yan sanda, su yawa a soja, su yawa a DSS, wanda a yanzu su ne suke taimakon addini a halin yanzu. Da ba su shiga ba za su kawo gyara? Za su kawo gyara ba. Ita ma siyasar kan mu ce wata mutanen banza ce. A'a, a samu wasu ustazai su ma su shiga. Wata ran a ga Alamin ya fito takarar ciyaman na Nasara local government. Amma ka taɓa dukiyar mutane ba. Alamin, Allah shirya da mu.